Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka M2 Paramount Academy. Kamar kullum sunana Adam Muhammad. A yau mun zakulo muku kamar yadda muka yi maka alƙawari cewa mun yi siri na iPhone, su kuma yau zamu yi na Android, wato abin da ake cewa Google Assistant. Google sun yi wani application wanda zaka iya magana da wayarka, ka ba ta umarni, sannan ka tambaye ta abubuwa da dama, kuma sannan ta baka, ta yi maka su, wanda wannan wata hanya ce ta sauƙaƙa amfani da ita wannan smartphone ɗin. Amma kafin sannan da Allah, wanda suke baki a wannan tasha tamu, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna liking, ku danna ƙararrawa sanarwa domin duk sabon bidiyon da muka loda ku samu ku mallake shi. Domin ganin yadda wannan Google Assistant ɗin yake, ku biyo mu ku ga yadda zamu yi. Mun gode. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan zamu fara. Zamu tambaye ta misali kamar mu ce muna son mu san current weather na Kano. Zamu misali, what is the current weather in Kano State? Gashi nan ta faɗa, ta nuna mana 34 degree. What is the current weather in Saudi Arabia? Ta faɗa mana. Then za ka iya buɗe tambayar ta buɗe ma application. Please open WhatsApp for me. Gashi nan ta buɗe ma WhatsApp application ɗinka. So then please turn on my flashlight. Please turn off my flashlight. Ta kashe. Then za ka iya tambayar ta misali mu ce muna son current population na Nigeria. What is the current population in Nigeria? In 2018, the population of Nigeria was 195,874,740. What is the world current population? In 2018, the population of Earth was 7,594,270,300. Who is the Nigerian president? The president of Nigeria is Muhammadu Buhari. Who is the Kano State governor? According to Wikipedia, Abdullahi Umar Ganduhe OFR is a Nigerian politician who is currently serving as the governor of Kano State. What is the fixtures match for Premier League tomorrow? So, matches in the gobe. What is the ingredients in making bread? Sure, here are some recipes. So, please, can you translate what is happening now in Nigeria in Arabic for me? Please translate what is happening in Nigeria in Arabic. In Arabic, that's ماذا يحدث في نيجيريا. Please translate what is happening in Nigeria now in Chinese. In Chinese, you would say 现在在尼日利亚发生了什么? What is the current economic situation in Nigeria? So, national takawama in Nigeria recorded gross YY duka. According to Nordia Trade Portal. According to the updated IMF forecasts from the 14th of April 2020, due to the outbreak of the COVID-19, GDP growth is expected to fall to minus 3.4% in 2020 and pick up to 2.4% in 2021. Subject. So, kuma kake so, just you can ask Google Assistant ɗin zai gaya ma, kuma zai ma a wayarka ne ko kuma a outside wayarka, zai tafi Wikipedia da sauran other platforms ya searching kuma ya kawo ma result din instantly ba tare da bata lokaci ba.
so just duk wani abu da kake bukata wayanka za ta yi kuma gashi nan a kusa da kai gashi nan a ɗinka. Just as far as kana da data za ka iya yin dukkanin abin da kake so ka tambaye ta ko a wayan ko kuma outside da waya, dukkanin sa in kai then zai baka ansa. Wannan shine in Allah yadda, sai kuma a bidiyo na gaba. Mun gode. So, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ga yadda muka yi amfani da wannan application din, kuma za ku gwada a wayoyinku domin ku samu sauƙin yin amfani da wayoyinku, kuma sannan ku more kuɗinku domin ku yi amfani da application ba tare da kuna ta bincike ko kuna ta danne kuna neman wani abu a can nesa bayan gashi nan a kusa da kai ba. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin ƙara samun daɗaɗɗen irin wayannan abubuwa da wannan tasha take fito muku da shi a koda yaushe. Mun gode.